wasa muka zo ba fada ba Mama ita ba mu nana ko. wasa muka zo ba fada ba Mama ita ba mu nana ko. wasa muka zo ba fada ba Mama ita ba mu nana ko. Mama ita ba mu nana ko. ba fada ba Mama ita ba mu nana ko. ku ba fada ba ta masa kamar shi an kama daya an kama daya lafiya mana nace lafiya ga mas wasa muka zo ba fada ba kai Mama ita ba mu nana ko. lafiya nace ba na ko bane to ni me gauro ne goro ne yi da ziza ziza goro ne ni nace goro ne ni kin ga goro cire ashe ni goro ne ba mu sani ba to ta kai ta yaji ci aka yi mata ka yaji da haka dogara da haka ya dogara a gaba da a cire kiri ga gani a cire masa ka cire a cire masa sawa Allah ya hore maka sa amma cirewa kai baka isa ka cire a tun da yake haka ne Allah ya kake wallahi baka isa ka cire ba to amma aikin mu ne ko ku yi an shi yara ku yi an shi ba za a yi wani shi ma shaida ne ku yi an shi kai kai ku nace ji ku yi an shi ku je na sallame ku je an sallame an sallame ku je an sallame ke kin ga shaida ne ko ayo me ne shaida ai ba kana abin da isa ka kyale dan kana da auren cewa kai ba take ta yaji ta yaki mu da haka nace da haka dogara mu haka ga mana to ka gama yaji kuma a zo a iya kira wannan to ai magana ta wuce to ba mun gani ya shike an gani ke kin ga shaida ne ina yarki a gani wurin sama to ba mu yi ai cirewa ƙarya kuke ai ƙarya kuke wannan sai a gaban mai za gari ka tsaya goron wallahi sai a gaban mai gari to shike ba sai mu je ba yo gaban mu je ai mu je shi da ba shi da ni ai na da shi yo me na mun nan ya tube ka wallahi na da na wallahi ƙarya kake yi alquran na na bare ka fa ai na da ma kai wannan wala bai samu dake abin da kan da mu shi yasa na gaya maka ai mai ruwa insha Allah in dai aka ce azumi ya kama to mata fa ba su da sakat a kwarai kuwa ai suna shan wuya kai da hakika suna aiki alhaji ina lafiya ina gajiya lafiya lau fadalla kaga muka da muka hanya shi wallahi kuma ina zuwa nan sai na kata mai gwani ba mun rabu da kai ke sai ga mai gwan anan kai tashi mana na ce ai alhaji ya tafi can wadanka Allah ai abin da ya kai ni saboda magana sako da aka yi to na me nace ka ba mu kuɗi ko baka ji bane sai ka dawo nan dan alhaji ya tafi kai me yake nema ne ai ana ka koma can waje daya a kar kai nisa da wani aini ina neman sa dama nace ai zuwan nasa ne nace na ga sako karo da goma ya zo koma can waje daya ne magana wani karo da goma kuma suka ce an fasa wai an fasa me daurin aure ko ka dai kai dai ka fasa ko a'a wani irin nan ce maji da kuke yi kana nan suka zo ga mu ba kai alhaji ai ni ina can a wajen su karo da goma yaron gidana ne sun ce an fasa sam kai in ka ga sako daga wuri na zuwa gare ka aka ce karo da goma ne a tsakani ai kai mamaki kaga maji da shine shaida abin da ni abin da ya zama wani iri har kalla in dai ka ni fasa kuma dai yanzu nan ga wata takarda wato ni ma din da na samu ta rikitar da ni ai Idan magana tana nan. shi yasa ma nace ina neman shi wannan yaro dan alhaji ya kana dan alhaji to shikenan Allah ne zan duba mu wata takarda nan ko zaka iya shaida mai rubutun nan ana nan a hannun ko za ka gane ba a canza ba magana ita wannan yarinya can daurin aure ne wai da za a yi gobe da yamma wai an je an canja ya gane ya gane ko an rubutun na manga ne na manga na manga ba gashi nan gashi ya tare muka abin nace ko gane shi yasa ai nace in tunda Allah ya kawo shi to zan sa ya duba ko za su gane to ai shikenan daidai huta lafiya to wannan auren yana nan wannan al'amari yana nan ko to ai shikenan